Jama'an Allah jama'an ƙwarai ina ce wani bayani ne kun ganni ba da na ci ban yi bidiyo ne ba saboda kwanan nan mu gode Allah kawai muna raye amma na ce bari na ci adona na juma'a zan zo in zauna ne in yi magana kuma kun san da wane ne zan yi maganan nan zulum mai zamani bari ma cire in yafa muka gele ayasa zulum mai zamani zulum na Maiduguri sakonnin naka ne su baba gana su ya gana su ya dukko su dukansu ranka ya daɗe kasancewa ana yi fyaɗe suna rufa a garinka wallahi talla ana yi fyaɗe suna rufa ko aka ne ana yi fyaɗe ana fyaɗe yara ana fyaɗe yara an zo an yi magana kun ce waya rufe shi ni in kuna so ina da shaida da zamu fito da shi amma don Allah don annabi zulum ka tashi tsaye maganan fyaɗe nan suna yi fyaɗe suna rufa wai don Allah don annabi a rufa muna ji muna gani kuma muna sauraro za mu tattauna su amma wannan ya faru a Maiduguri ne ina magana ne zulum mai zamani idan ana so shaida muna da shaida suna yi fyaɗe suna rufa saboda haka ni ina fadan nawa muna fada namu duka hausanka ya kare suna yi a kauye kuma sai su rufa ka shaida wane ne ana rufa da yan uwa da mai anguwa da su hakimi shine ana rufa ba karya ne ina yi ba wannan ba karya ciki ina gaya muku abinda suna yi a Maiduguri ba shi da kyau ba an tashi an yi maganan corona kun ce ba corona so fiyade da kuna yi ma yaran mutane an yi fiyade sai ku ce waya rufa ko kuma kwaya ne sun sha kwaya wane ne bai shan kwaya panadol ba kwaya ba ko paracetamol ba kwaya ba ko chloroquine ba kwaya ba duka ba kwaya ne ba akan ku ne an fara shan kwaya saboda haka don Allah don annabi zulum mutanen kauyukan nan ana faru a cikin gari ma fa suna rufa kuma bai kamata a ce da girman ka ana irin wannan a garin ka ba barin juya bai kamata ba saboda ka fi karfin su na rantse da Allah duk mai neman ya ga bayan ka bai isa ba saboda haka zulum idan ana so shaida akwai su suna nan ma kusa da kai shaidun na ce wani bayani ne shaiduna na kusa da kai in kana so ana yi fyaɗe suna rufa Maiduguri ana yi fyaɗe ana ta fyaɗe yaran mutane kuma suna rufa saboda haka don Allah don annabi zulum bidiyon nan ban yi niyan bidiyo yau ba saboda yau juma'a yau babban rana na ce na ci zan zauna ne na kallo amma na ce dole ne isar muka da sako kuma aikinka yana yi kyau wanda ya ce zai zage ka yayi da kanshi ne wanda ya ce zai ga bayan ka sai dai ya ga salansan motan ka na bisha baya wanda ya ce kuma ba za ka kai ba Allah na tuba astaghfirullah shi Allah ko kwatan kama zai gani saboda haka aikin ka na yi kyau gashi muna gani a wasu jihohi yana yi bidiyo yana cewa ya saba maran zulum ko da na wata 6 ne mu ba su namu gona saboda kaya abin gani kayi rawan gani kuma ana fatan wanda zai zo a bayan ka yayi buga rawa ma fiye da irin naka amma yanzu haka dai zancen da na kasa ana yi fyaɗe kuma ana rufa magana Allah kenan kuma ba ina ji tsoron su ba ana yi fyaɗe ana rufa kuna so nan faɗa kuma zan faɗa yauwa na ce wani bayani amma kusa yau juma'a ba bai kamata na yi faɗa ba na karya muku ɗan kwali